kai mu aljani zai ware wayo duk inda na aiki aljani kasar gaskiya ta duk inda na aike shi duk duniya sai ya ta ya dauko min abinda nake so ya dauko ya an kimi ga aljani tun babu aljani muke duniya Allah ya kawo mai iska yanzu wanda tun aihuwa ta cikin bala'i yake har inda na iska na aka mishi. Assalamu alaikum. Uban baban wai hada ma ana mun sallama wurin. Ya hankuri boka ban san ba a sallama. Magana hankuri babu ta. Dan girma Allah ka hankuri. Wallahi ban yi. Magana hankuri babu ta sakamakon hakan ka bata ma aljani na guda ne. Ya ce ko ya kwada ma mari ko ka saka tabbata wurin ga abada har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah wata. Babu wani wurin. Allah boka. What? Boka na gode sai an jima. Ba magana sai an jima ta zauna ko ina baka ga bayani me ke tafiya da kai. Boka wani dan uwana na da akwami ci an gosu jabi. Shi na wallahi ciwo ya kici yewa. Shekara ta biyu an nemi magani boka ba a samu magani ba. Shi ya dan gangaro in ja ko ina samun magani. To lalle ka kawo kukan ka inda aka share. Yanzu ku tore shi. Bai da matsala. Ku tore shi. Shekara biyu a ce mutum na kwantar shi lahiya bisa mu dama ba kuma fa a sai inda muke ba ani na hamsa yau da aljani zan yi in soya in rawa mutanen gari kowa ya ci a san da sanin ni ba karamin mutum nake ba wallahi Allah ba karamin mutum nake ba a ta kawo shi na mutu su ba roma ya aika a soyo manja ma cikin kudin gari ne dabo a soyo magi a ci aljani dama shi ne wani abin laya jina buka irin yan iska nuna na Lagos masu yi tsari tsaye wallahi shi ne kan na ya sabo shi da iska banza da shi Mala na gane mamuwan kai. kallon banza na yake mafi ɗaya sami ɗaki ni da magani sami shi ɗaki ko ga kullun ga da na shiga ku kulle irin ne Ya mala. ina minti 30 ko gara mu Wannan shi da ko. ina da kun ga jawo ku bude ina minti 30 Samu kuma ka taimaka mana. You be mumu. You think say they wise? Abu da dakin haka. Ko gaskiya gara abu ne. da ku bude ban bude magana ban mukullin nan bude mala ya saka shi mala lahiya Rike shi kai wai. mala lahiya amma azan ya saka shi Allah ne. amma azan ya saka shi wani azan Gaskiya wallahi ba. wanga ba aljanna malaika Malam. wallahi ne shiga muku kashi What?